mutu ba. Allah kai mu ran ba. Ai ba wani da ya bula wallahi sai da zan ce ma ni motar da za a kai da mai da gidan na ya kai. Mai shiga ba? In tattara robobin nan kika ba na fara ina cin nama. Wanda sai da nama na wanda to miliyan ya shiga shi wannan dai shine haraban cikin asibitin da aka ajiye mu da sunan cewa muna da coronavirus. Ku duba alamun wayannan mutanen, akwai marar lafiya a cikin su ko alamun rashin lafiya, da Allah ku duba ku gani. Wallahi idan don neman duniya ne aka yi wannan abun, Allah ya isa mu, Allah ya isa mu a cikin wannan azumin mai albarka, wata mai albarka, a kawo mu guri kamannin wannan gurin. Gashi nan da mu da muke azumi da wayar da basa azumi kusan abincin mu lokaci da gashi nan sai yanzu karfe 2. Bari ma in kira wani kani na a Lagos. In ce masa to Allah kwanan nan ba da mafa. Ya hau garin mu ko da cikin jama'a kan guda ta iya da ni. Hello ya. Kai kuma ta gurin mu duk mu shiga ciki. Wa kun shiga da kanku ya fara. Yawwa a sake abin da na mutu kunna. Yaron ne ma da shawara. Ci ba ya nan ba ci ba ka kare su ba. Masu zuwa kai wanda ne ya yanke da su ba kudin ba. Ji a da wanda ya ce dukan tsakanin ku da sai dai Allah ya isa. Allah ya isa wanda ba za mu taba yafewa ba. Za ka mu gishiri nan. Gishiri ba? Akwai abincin nawa gishiri. Akwai mai dafa abinci. Akwai mai dafa abinci. To me matsala? Samu akwatin wahala zaben APC. Gashi nan mu ma dai ba mu yi kan a tunanin mu ban mu da wani abu a jikin mu, ban mu da wani cuta a jikin mu, ba abin da muke ji. Tun ran asabar aka kawo mu nan gurin, ba wanda ya zo ya tsaya ya tambaye mu me matsala. Aka ce sati biyu ne, yanzu sati nawa ne? Akwai wanda ya fi wata biyu, akwai wanda ya fi wata uku a gidan ubansa da uwarsa. Akwai wanda suka fi sati biyu, amma su zo sun zuba mana nan guri wai muna da cutar corona saboda suna neman kuɗin su. Sun ɗauki ayan mutane. Mai shiga ba? In tattara robobin nan kika Wanda sai da nama na wanda To miliyan ya shiga shi wannan dai shine haraban cikin asibitin da aka ajiye mu da sunan cewa muna da coronavirus. Ku duba alamun wayannan mutanen, akwai marar lafiya a cikin su ko alamun rashin lafiya.